da Allah abin da ke so da ku ka'ida kamar yadda na rubuta muku a cikin maganin wannan safe da rana safe biyu da yamma biyu da rana biyu ka gane sai wancan mai baya ɗaya su uku ne shi ma da yamma ka gane nan wannan na ruwa da cikin cokali na shan ti guda uku da safe da rana da yamma cokali ɗaya ka fahimta ranar shi da ruwan kenan yawwa ka gane Allah ke bayan Allah da za ka samu lafiya wannan mai sauki ne Allah ka gane ko yawwa to shi ke zan kuma yawwa in ka ji kuma wani abu da mun sai insha Allah man Allah da mana sai Allah ke yawwa aguri sai ga wake kuma da cikin ne wai sannu sannu kin ji eh sannu kin ji wallahi mutuwa zai ba za ki mutu ba insha Allah ba za ki mutu ba ne ba kin ji ko ki samu sauki kin ji ko na kin ji ko kin ji yanzu abin da za a yi ba magani kin gane yanda nake kin ji ko ki haƙuri magani ki za a wanda ya yi ake ba ruwa ma ina zuwa kamar zai ina zuwa duka zan shege wallahi duka zan Me ya faru? Me ya faru? Yau na shiga uku jama'a dan Allah mu ta gida ku zo. yanzu Ke me ya faru? Dan Allah ka zo ku fita. Ina zaune da ko da cikin daki da jira ihu. Ke me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah ka tashi kashe ka nemi wanda mai mota. Inna lillahi na shiga uku jama'a mutane ka sauri Allah ka kira mota mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dakta yawwa dama na cin mata dan dama yanzu take zan Abuja a gaskiya bisa dukkan alamu matar ka tayi wa ko kuma kai kun yi wa ina jin bambar gidan nan naku zai ga muku cewa ku shan magani ka kama bane kan kaida na nuna min kowanne yanda za a shan ko ban ga maka ba to amma ya aka yi wannan matar bisa dukkan alamu ya nuna cewa da muka mace sun ga cewa ta sha magani ya wuce wuri ta sha shi ba bisa kaida ba kai ba kima ba irin wannan ba karamin illa bane ba karamin kuskure ya kula kamar yan binni amma kuma kauyawa shi fa kanshi maganin gargajiya da kike gani ba wai ba a shan shi bane ba kuma bai magani ba a'a in aka tashi wasu a ce mutum wai ka take cikin ka wannan ina hankali zai dauki wannan
shi ciwo a hankali ke shiga kuma sauƙin shi ma a hankali ake samun shi gaskiya ban ji daɗi ba wannan abu ya ɓata mu rai gaskiya an banda Allah sa ni likita ne naku na gida wallahi tana da ko da kuma asibiti da ba saurare ku dan banda Allah sa kun kawo da wuri da yanzu sai dai labari wannan abu na haifar mata fa lalacewar hanta sai fata huhu kai hajji kai dole mu kaza a cikin ta kan lalacewa kafin ka ce mai wannan sai dai halin ba amini tindakta maganan gaskiya na fita da je siyo ruwa wanda na sama da kafin in je in siyo ruwan nan na zo na tarda sai ledan maganin sauran maganin ka duba wani maganin da kaman da yawa a cikin ledan na amma na je na duba na dubi su gaba ɗaya ta ɗiba ta shanye gaba ɗaya na ruwan ma gaba ɗaya ta tattale gaba ɗaya na zo na tarda ita baki sai ko faki wallahi da janna ban taba dauka za ta rai ba yau me wallahi ban dauka ai da a ce kun dauki lokaci da sai dai labari da sai dai wata wuri ke bata ɗayan hanji gaba ɗaya ciki gaba ɗaya abin da suna ciki sai lalace dan sai gaba shi sai san da maka sai dai labari Allah shi yayi a ta samu sauƙin Allah da wannan Allah da komai da komai amma da Allah bu kaidar da ne ga maka bu kaidar nan a gane ko kaidar nan Allah da gaskiya haka ne yawa na ce yanzu a sai da lokacin da kuma gida shan da ta yi da yawa shine ya ja mata wannan abu me na gaya maka ana cewa kuma kuma ba rashin shan ƙa'ida ka gani ba sha kan ƙa'ida ba da abin da ta ta sha da yawa ina kiyaye to na gode ka je yanzu na sai sabon da su lama sallama a gane ko na gode yawa a zaka yawa